to ikhlasi ne da yaƙini. Shi Allah bai canza ba, wancan na wancan lokacin shine na yanzu. Allah bai canza ba, kuma wallahi in mutane suka yarda, to wallahi Allah zai ba su. Zan ba da misali dan ya kama dole in ba da misali, amma da kaina zan bayar. Da kaina zan ba da wannan misali. Ina da 100 a aljihuna, ba yanzu ba, a wancan lokacin nake so in gaya muku. Sai wani bawan Allah ya zo ya ce mun, na shuru ina da 100, kuma kafarsa 100 za ta ci. Saboda haka na ce wannan bawan Allah fitar da shi daga wannan damuwar, to ba a san irin alherin kuma da zai samar ba. Amma idan wannan kafar ta lalace, to babu shakka shi ma ya tsuguna kuma ya zama kaya. Na cire kuɗi 100 na bashi, na shiga gida na gaya ma Ubangiji, na ce Allah ka san abin da nake ciki da son kuɗin nan, amma wallahi saboda kada in tozarta bawanka wannan al'amarin ya faru, na kuma bashi kuɗin ya tafi. Washe gari bayan na yi sallar asuba na koma na shiga gida, sai wani mutum ya zo ya yi sallama, na fito muka gaisa lafiya lafiya, sai ya ce min, dan Allah malam ka yi haƙuri zan ma kyauta kuma ka karɓa. Sai da ya haɗa ni da Allah, ya ce dan Allah ka yi haƙuri zan maka kyauta kuma ka karɓa, ba dan na rena ka ba. Sai ya cire 100 a cikin rafarsu, sai ya ban kuɗin ya tafi. Shi kenan 100 na sun dawo, kuma watakila wai sani, ni dai karan kaina ban san mutumin ba. Haka Ubangiji ya yi wannan al'amarin, ya ajiye mun 100, kuma na ba da 100, kuma dai ka san ladan 100 dai ba za ka kwashe mun su ba. To abinda nake so shine anan yaƙini. Wani yaro ya samu admission a nan university, ba yi da koko, ba yi da kudin registration. Na ce masa abin da za ka yi, ni ba ni da kudin da zan biya maka registration, amma ina son yau a daren nan ka tashi ka gaya ma Allah, ka yi tawadu'i, ka ce masa Allah ga halin da kake ciki, shi Allah yana da kudi kuma ba abin da zai yi da su, kaza in ka bi kaza za ka samu kaza. Sai ke ce masa fa ba zai gane gurin ba. Sai ce da za ka yarda yaro da ka raka ni. To yana zai ɗaya ɗan haka. Shi kenan sai ya shiga mota suka tafi, ya je ya nuna masa gurin. Sai da suka je ya ce masa nan ne gurin. Sai yake ce masa Allah aikin me kake ne yaro? Sai ya tambaye ya ce wallahi. Sai ya ce masa, ya gaya masa yawan kuɗin. Sai ya zuge zakarsa, sai ya ɗebo wannan kuɗin, sai ya bashi ya ce ka je ka biya.